To samari gare ku masu kula-kulan mata wallahi ku ji tsoron Allah kar ku wuce ba mu kalli wannan labarin ba saboda idan ka ji wannan labarin zai zama izina gare zo mu kalla a tare da ku. Bana mantawa a wani lokaci da yana ya taso daga kasuwa da yake shi irin mutum ne dan fafa haka dan birni irin dan wanga ka sa gwanda gan aka taso irin ana zaga su irin yan fafa yan birni haka lokacin da yana dan kasuwar sa haka tana kai masa sai motar sa tankiyo dadi inda ya taso daga kasuwa to irin su zuro din nan irin su nasara irin da wajen huta nan to sai ya je ya ga yawansa sai ya dawo to wata ran ya taso daga kasuwa kawai sai ga wata yarinya a gefen titi a tsaye har ya wuce fa kawai sai ya dawo sai ya rubo sai ya dawo yana dawowa dan irin dora hannun nan haka da zai irin a gefen mota to ko wani zobe a hannunsa wanda da wani zobe da ga ana yin sa mai hoton kwarangwal a jiki to tsayawar da zai kawai yarinyar ba tare da irin wai magana ko ya kai mata magana kawai sai ta zago ko ta shiga gaban mota ta bude mota ko ta shiga ta ce mu tafi shi abin ya bashi mamaki saboda ta ga wannan zoben kenan saboda ta ga wannan zoben a hannunsa mai wannan hoton kwarangwal tunda shi dai abin da ya faɗa kenan wannan zoben ta gani tunda ai ya tsaya kan yi mata magana kawai ga ta zagayo kawai ta bude mota ta shiga sai ta ce mu tafi to shi bai tambaye ta ina za mu tafi ba ita kuma bata gaya mai ina za a ba ikon Allah kawai shi dai ja mota ya tafi ya ja mota suna tafiya kawai sai ya miƙe ta ce ba fa nan za a yi ba nan za a yi in ji irin junction din wajen da ake bada hannu kawai zai miƙe ta ce ya ka miƙe ga fa hanyar mu nan sai ce au na manta ya haƙuri kawai sai ya shiga ya kuma tafiya sai kuma junction zai wuce ta ce wai ya kake wucewa ko ka manta hanyar ne sai ce wallahi tallahi kaina ne gaba daya a zaife haka dai suke ta tafiya ya je can ta man ya je can ta nuna masa da ta dauka a matsayin kamar shaye-shaye shi yasa saboda ya shaye-shaye shi yasa ba zai gane hanyar ba suna tafiya ce kawai sai suka je wajen wani kofar gida irin katon gida ne haka da gate da komai yace kawai sai ya tsaya da motarsa cak a kofar gidan yace yi hon mana yace kawai sai ya danna hon sai ya danne hon kawai sai aka bude gate shi dai yace bai ga wanda ya bude musu gate ba kawai da ya ga an ja gate baya yace kawai shiga da mota yace kawai irin ya kalli miro irin ta gefen nan haka kawai sai yango irin masu jimin din na irin dirka su bi da bakaken kaya masu fashin kwakwa shi kawai su a tsaye a bakin gate yace to anan fa kawai sai ji jinin jikinsa ka gane ko ya bashi ko akwai matsala jikinsa na nuna masa da wani abu da wani abu kawai da ya ga wannan kawai sai take motarsa kawai take burki a tsakiyar gida kawai sai ya tsaya can sai ta ce masa ya zaka tsaya nan ga wajen da ake fakin din motoci ba ga duk motocin mutane a gurin a fake ba kawai sai kunna mota sai wajen sai fakin da ya fakin shi dai kawai jikinsa yana baya cewa kawai an samu matsala saboda dole wannan gurin da ije to fa dole ba wani guri ne normal guri na mutanen kirki ba yace ko da ya fito daga ciki ta fito kawai ta rike hannunsa yace kawai sai suka nufi wani waje irin kofa ce irin mai slide din ta gilas yace kawai suka ja suka shiga da suka miƙe irin yar siriri ya hanya ce ta miƙe suna kwana yace sai suka shiga cikin wani waje kawai irin hall din nan ƙato irin da benci haka a zagaye da kujeru na zama yace sai ga mutane duk gasu a zazzauna a gurin yace kawai ta zauna ya zauna yace san suna zaune ba wanda ya kowa magana ko ana harkar gaban sa yace can suna zaune zuwa lokaci yace akwai ta kujera can ita kuma kujerar ita kadai ce a zaune a gurin ita kadai ce a gurin babu kowa sai kuma kofa ta gefen yace can suna zaune kawai sai wani mutum ya bude wannan kofa kawai sai ya fito ta kofa yana fitowa yace kawai sai ga mutanen duka sun tashi shi ma kawai sai ya miƙe ce yana miƙewa yace mutumin sai da yazo ya zauna sai kowa ya zauna da kowa ya zauna shi wannan mutum yace sai ya kare kowa kallo shi dai zuciyarsa tana ta bugu amma kuma bai nuna mata cewa shi bai san ina ya zo ba bai kuma san me ake a gurin ba sai yana zama wannan mutumin sai yi bayani yake cewa ya ji daɗin kasancewar yadda yi bayani wancan satin akan a rika halartar taro da wuri wannan karan ma kuma shi ma ya gashi an halarci taro da wuri sannan kuma an cika sannan ya ga bakin fuskoki ma yace bayan ya yi wannan bayani dai waye ya jima yana bayani aka yi masa tafi bayan ya gama rap sai wani sai miƙe ce to kamar yadda aka sani wata rana ce da aka ce duk wanda ya zo kowa zai tashi ya yi bayani game da shawarwari ko kuma wasu gyararraki da yake gani zai kawo ce wannan ya tashi ya bayani wannan ya tashi ya bayani wannan ya tashi ya bayani
har aka zo kansa ya miƙe. Da ya miƙe sai ce to shi babu abin da zai ce illa maganar da shugaba ya faɗa game da a riƙa halartar, game da bayanin da aka yi aka halarci taro da wuri, to ya kamata a wannan tafiya a riƙa halartar taro da wuri, sannan a tabbatar wannan tafiya da gaske ake yin ta ba da wasa ba, sannan a samu haɗin kai da kaza da kaza. Ya bayani dai shi ma nasa wanda zai iya, aka tafa masa raf aka mai tafi ya zauna. Ya ce bayan can kowa bayan ya gama bayani ya ce sai ya ga shi wannan shugaban ya yi, wanda yake zaune wanda ya shigo din da ya zauna kujerarsa daban, wani littafi an kama ya wani rubutu a jiki sai ya tura. Ya ce to anan hankalinsa da shi zai ga kowa za a tura mai rubutu, shi ne bai san me ake rubuta a cikin wannan littafi ba.